wato na fahimta kin ɗauko wani layi wanda ba lalle ne mu daidaita da ke ba. Idan da abin da na tsana duk duniyan nan. Ai yau da tuna an tafka aika a cikin gidan nan. Subhanallah. Nan gidan kuma? Me faru? Sai ga Kalla da Zara'u a cikin gidan nan. Kalla da Zara'u. Ban ji daɗin abin da kai min ba. Cikin fara'a da sauri ina sauri in zo in faɗa maka na gama haɗa kayan kicin ɗina sannan ka sage min gwiwa wani restaurant zan buɗe. Da farko dai ke haƙuri. To ba dai wani abu ne malami na ne ya umarci da ni aure. Aure? Wadda ka abinda ban fahimta ba. Auren biza ne na hawa jirgi ko auren mutane ko auren da ake tara wali da wali a karɓi sadaki a bada goro.